tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da suka kan ƙudurinsa na kafa sabuwar Hizba mai zaman kanta. Injiniya Mu'azu Magaji ɗan Sarauniya ya ce matakin na iya jawo rikicin addini da rarrabuwar kai a jihar Kano da Arewa gaba ɗaya. 'Yan Najeriya sun yi martani inda wasu suka ce adawar siyasa ce ke haifar da irin waɗannan zarge-zarge ga Ganduje. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje na shan suka bayan bayyana shirin kafa sabuwar Hizba mai zaman kanta a jihar. Lamarin ya zama abin cece-kuce tun daga lokacin da aka fara magana game da sabuwar kungiyar a kafafen sada zumunta. Tsohon kwamishinan Ganduje Mu'azu Magaji ɗan Sarauniya ya wallafa a shafin Facebook cewa sabon tsarin zai iya tayar da tarzoma ko haifar da saɓani tsakanin al'umma. A gefe guda kuma wasu masu tsokaci sun yi nuni da cewa siyasa da jin haushi ne ke haddasa irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe game da ƙudurin na Ganduje. Mu'azu Magaji ya soki Ganduje kan kafa Hizba. Tsohon kwamishinan ayyuka na Kano ya ce kafa Hizba da Abdullahi Umar Ganduje yake shirin yi zai iya haifar da fitina a Kano da Arewa baki ɗaya. Ya ce matakin kafa sabuwar Hizba tamkar tayar da hankalin jama'a ne a ƙarshen rayuwar Ganduje, yana mai gargaɗin cewa hakan zai iya jawo rarrabuwar kai ga musulmai. Ya ce Hizbar Ganduje wata sabuwar fitina ce zai kunnu a ƙarshen rayuwarsa ga Kano da arewacin Najeriya da za ta iya jawo hallakar rayuka da rarrabuwar kan musulmai nan gaba. Sai dai Hamzi ya kasai ya mayar da martani yana cewa Mu'azu Magaji yana magana ne saboda zafin cire shi daga mukamin kwamishina da Ganduje ya yi a baya. Ra'ayin jama'a kan Hizbar Ganduje. Muhammad Salisu ya ce akwai wata manufa da ba ta alheri ba ga Kano a cikin kungiyar Hizba da Ganduje yake shirin kafawa. A wani martani Tijjani Murtala Zarewa ya yi kira da a guji yin adawa da take iya rikita al'umma a jihar Kano baki ɗaya. Ya ce rubutun Mu'azu Magaji baya ɗauke da wani dalili illa ta da hankalin jama'a, inda ya buƙaci a yi taka tsantsan wajen tsokacin da zai iya tayar da ƙura. Wasu masu sharhi kamar Nura Abubakar sun yi nuni da cewa Ganduje baya neman zaman lafiya a jihar, yana mai cewa ya kamata gwamnati mai ci ta taka masa burki domin gujewa rikice-rikice. Shi kuwa Faruk Garo ya tambayi dalilin da ya sa masu suka ba su yi irin wannan ƙorafi ba lokacin da Ganduje ya kafa gidauniya shekarun da suka gabata. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.